danna wa Zaka TV subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyon da zarar mun daura. Assalamu alaikum ƴan uwa maza da mata. Muna muku barka da zuwa wannan tasha namu mai albarka mai suna Zaka TV. Idan da kake kasancewa da mu, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna mana like domin zamowa cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa. Mun gode da kallon wannan tasha namu mai albarka. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirye-shiryen mu akan ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa, to insha Allah yau ma za mu yi wannan bidiyon ne a fannin ilmantarwa. To kamar dai yadda kuka sani, mutanen da dama suna son yin mugunta ko wani abu na daban wanda ba gaskiya a ciki, sai suna kiran mutane da private number domin ku kada ku samu namban su ta hanyar za ku samu evidence a kansu ko da wani abu ya taso. To insha Allah duk wani wanda yake kasance yana ɓoye maka namba ko wani abu, to insha Allah in dai har zai kira za ta shigo wayanka, to kai da ga namban shi, sai da shi ta gurin shi a tunanin shi ya kulle, to kai insha Allah za ka ga namban shi, duk ma komai zai zo maka da sauki. Kasance da mu zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ganin yadda abin za ta kasance. Abu na farko wanda za ka yi shine, kowace waya tana da dialer inda mutum yake zuwa ya danna namban mutum in zai kira ko da dai sauransu haka. Yanzu inda za mu shiga kenan, sai ka shiga dialer ɗin wayanka. Za ka shiga, za ka shiga gurin danna nambobi, sai ka danna *#30, sai ka sa hash. To yanzu sai ka kira, sai ka duba wani layi ne ake kiranka ta wannan private number, sai ka danna shi. Misali MTN gashi, muna shiga ya sami incoming caller ID service was enabled. To yanzu insha Allah in dai har mutum zai kirawo ka, ko ya kulle ko bai kulle ba, kai za ka ga namban shi. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Ga wanda ba su mana subscribe ba, su daure su subscribe domin samun cikakkun bidiyoyin mu da zarar mun daura. Kasance cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana like, sannan kamar yadda kuka saba ku mana share. Mun gode da kallon wannan tasha namu mai albarka. Ku danna wa Zaka TV subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyon da zarar mun daura.